Alhajin Allah ya zama gida. To shi to ina godiya. To assalamu alaikum. Ni ko na ga sai wani nishaɗin ka kake ba abin da ya dame ka. Kai zaman gidan ma bai dame ka ba. Ni da nake da kariya tare da ni? Hajiya. Sha nake dai coronavirus ɗin nan magana ake ta sarƙe wannan fashi? Kin ga huhu kenan ake magana da sauransu. To wanda yake amfani da wannan matsalar abin da ya shafi huhu da wani datti da su koda da sauransu duka akwai a kamfanin BF Suma. To kashi kullun na mu'amali da kayana. Ikon Allah. Ga kuma uwa uba. Pure and broken. Wannan. Shi wannan ya fi kama waɗanda suke da rauni a garkuwar jikinsu ko ko suke da wasu matsaloli na ciwuka irin da suka shafi irin su ciwon siga da waye da sauransu irin waɗannan. To wannan maganin mutum yana amfani da shi insha Allah garkuwar jiki za ta yi ƙarfi da shi kansa wancan ciwon ba zai samu tasiri a jikinsa ba. To dole ne mutum ya nemi maganin nan da a guje. Fatan mu dai Allah ya yi wa yan uwa musulmi. BF Suma kamfanin magungunan gargajiya da babu illa abin dogaro a fannin neman lafiyar ku. Maza ku garzaya don neman magungunan gargajiya sadidan ingantattu. Ina masu matsalar ciwon sanyi da ke hana maza sakewa ya hana mata haihuwa, ciwon siga, basir, matsalar tumbi, hawan jini da sauran ciwuka. Neme mu a reshen mu da ke Zaria Road, Ibrahim Tayo Road, Kabuga da sauran reshikanmu ko kuwa kai tsaye a lambar waya da WhatsApp 0800 9682 2711 BF Suma.